Nike na nuna zo bani so miyo ta zira da kai zana gana dan amana damina zuwa bazara ke ce a raina kin ka zauna da ke nake hira kai ne a raina zo mu zauna da kai miyo hira na zo da tambayin girma ke zana yi wa yar baiwa inda ina da rai kan so ba za ki kara kuka ba na zo da tambarin girma kai zana yi wa dan baiwa inda ina da rai kan so ba za ka kara kuka ba da na zagaya gari ke ce ne alba a cikin mata na yo alfahari na shaida baya ke a ƙaunata soyayya kala-kala take daban a ciki ta bambanta kowa ya gaskata ko a ina ba ki ɓoye ƙaunata kin sa na zama ɗan gata kin yo daban cikin mata ta so mu zagaya yadda jiki ba zai manna nauyi ba Remi a dangare kai ne dan saurayi abokina mata a dangare na yi fice ko cikin ƙawayena kai kan zama masallari ya ka taho gaskatan mafarkina komai yake ciki a yanzu za ka ci daga bakina aure mukai cikin barci dai maka gyara kaci Allah ka tabbatar min ne ya zama gaske ba mafarki ba Cin da nan ciyo wanki ya sa kunnuwa cikin daɗi na zan mijin cikin zama ta lamarin da zai daɗi zama madara haɗin sabo guda dole za a sha gardi ko a ina na je sunan kishi zai zamo abin taɗi jina nake kamar sarki ko gwamna wanda ke mulki ƙaunar kice ta sa raina ba za ya ƙara zafi ba aure shi ne ribar mai soyayya ni na shirya in kai ma ka shirya ka faɗa masa ni ce inda akwai niyya dan shi ne babun ƙarshe soyayya na ce wa 'yan uwa sai kai sun bincike ka kuma ka kai auren wani da kai ba zai ɗau lokaci da nisa ba zo da tambarin girma ke zane yi wa ina baiwa inda ina da rai kan so ba za ki ƙara kuka ba na zo da